Yawwa sai da ni uwa 'yan daba, sai da ni uwar daba. Yau na samu hallara gidan tsohuwar karuwan na 'yar shekara 50 wato Sadiya Haruna. Na tsaya a tsakiyar unguwa na ce ta fito don babbar bura ubanta idan ta isa ta fito ko ta kashe ni ko in kashe ta. Dan fa sai mun yi mutuwar kasko. Cinka duk wanda ya yada tsiraicin ka so yake ya kashe ka. Dan haka kin mun haka ne haƙuri. Dan haka duk wani hukunci da kika ga na dauka Sadiya haka zaki dauka. Sadiya ko ni ko ke. Sadiya wallahi ko ni ko ke. Kin ce ba zan iya bada 500 ba. Sadiya na bada 500 a cikin minti 15 aka kai ni har kofar gidanki jiya da daddare na bidiyo. Zan dora miki bidiyon anan. Sadiya sannan na biya kuɗi na zo gidanki in ci durin uwarki. Yan unguwarku babu wanda ya kula, kowa ta yake ai wannan matar tsinanniya ce, tana sa ƴaƴan mu suna rawa ba sa kyautawa, ba so suke ba, tsinanniya shegiya karuwa. Sadiya ki fita kar ma yanzu ki fita, yanzu na fara farauta kin sai da ake farautar bera. Sadiya haka zan yi farautar bera da mage, haka zami ni da ke. Sannan na je gidan na ga wasu kwartayenki sun zo da suka ganni suka juya suka tafi da gudu a 100. To wallahi yau ko kawai ko tausayin ku na ji ban kadar muku da sai dai ku je da kayukan ku a kafada ku, sai dai a zo a ga kanku ko a kafada ko a cinya. Dan babbar bura uban ku sai ni uwar daba, wallahi sai ni uwar daba. Na ci dubu sai ceto ba biya na kafin Allah, wallahi tallahi sai ni mai cin uwar karuwa. Ki zauna lafiya Sadiya, ni zan kawo karshen zaman ki a Kano. Sai kin bar Kano dan babban bura uban, wallahi sai kin bar Kano. G fresh na ji sakon ka kai ma, sai na ci durin uwarka ta wajen gerigerin, wallahi sai na dake ka. Duk ranar da na ganka G fresh sai na canja maka kamanni, ka rubuta kai ma ka ajiye. Yawa sai kuma ke Maris Borno na yi suwin ɗinki, zan saki petition ɗinki online kowa ya gani. Sannan zan tada mutum ya je har Maiduguri ya kai miki petition gidan ubanki. Kin ga wannan nude ɗin nawa da kika siya, wallahi sai kin biya ni damages miliyan 150. Wallahi sai kin biya miliyan 150. Wallahi idan din Najeriya gatan ki ne kika sai da nude na, wallahi Maris you must pay 150 million. Ni na miki alƙawari duk maganar da na faɗa ni yar halacce sai na tabbatar insha Allah ya faru.